na unwa na Najeriya bai duba yau muke sallah kowa ka ganshi murna ba adadi wana al'umma na Najeriya mai duba yau muke sallamu wa ka gaishe murna ba alƙi da fari na sa Allahu ubangiji sarki na mai girma wanda ya kage makahun tsuntsun da mai kiwo bai noma shi ke kula da gidan shi da mata da ƴaƴan shi cikin himma tunda kai mishi baiwa kai mana dan mu wake watar sallah wana al'umma na Najeriya mai dabara shike daga sama ko idan har zai je gona hikima aikin masana ne a ran sallah ne zance na naci na sha kuma nayi ado ta nan na barge kuma soyana ni Shu'aibu dalla dalla ina murnar wannan rana yan uwana al'umma na Najeriya mai duba yau muke sallah kowa ka ganshi murna ba adadi kai zance ni zan dora batun akwai hikima sassauka gamiyar naman kaza ga tuwo mai daɗin yanka sai na ɗau sallah ya na shige idi na dawo ana yanka Allah abin ni ya birge ni sani waziri ma balwa waɗansu suke cewa ɗan uwa ko mai yi shi a sannukar ka zanto mai gaggawa yau ne ake murnar sallah a duniya kowa na kawa kabir ɗin kabir da baitoci na sallah mai daɗin hidima ɗan uwa na al'umma na Najeriya mai duba yau muke sallah kowa ka ganshi murna ba ranar gini ran zane ga batu guda in baka mora ba ka sanya sabon kayan sallah ka je idi haka ba ai ba jahar adamawa kaifal yau larabci ne na taba gani na ku isa shanawa mai baitin alfarma al'umma na Najeriya mai duba yau muke sallah kowa ka ganshi murna ba adadi